Alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna neman taimako daga gare shi, kuma muna neman gafarar Allah. Muna neman tsaro daga sharrin kanmu da mummunan sakamakon ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar, babu wanda zai ja shi daga hanya, kuma wanda ya bata, babu wanda zai shiryar da shi. Barka da zuwa tasharmu Islam is the Soul, inda muke duba zurfin ayoyin Alkur'ani da binciko labaran annabawa da darussan ruhaniya da ke karfafa imaninku da dangantakarku da Allah. A yau za mu yi tunani kan kyakkyawan hoto na faduwar rana wanda ke nuna girman halittar Allah a cikin duniya. Dubi wannan kyakkyawan hoto na faduwar rana akan kogin da ke shiru. Yadda sama take haduwa da ruwa, yadda launuka ke canzawa cikin sauki, kamar yadda yanayi kansa ke yabon Allah. A cikin wannan hoto mai sauki, muna gano cewa duk duniya tana shaida girman Allah wanda ya halici komai. Yana kira gare mu yi tunani akan wannan iko mara iyaka. Allah yana cewa a cikin littafinsa, lallai a cikin halittar samai da kasa da kanjin dare da rana, akwai ayoyi ga masu fahimta. Surah Al-Imran, ta hanyar 50. Wannan aya tana kira gare mu yi tunani akan dukkanin abubuwan da ke kewaye da mu. A cikin sama, a cikin kasa, a cikin fitowar rana da faduwarta, a cikin canjin dare da rana. Duk wannan yana magana game da ikon Allah wanda ba shi da yaka. Saboda haka, wannan hoto na dabira ba kawai kyakkyawan kallo ba ne, amma yana kira gare mu yi tunani game da girman Allah. Shin kun taba tsayawa don tunani game da girman wannan duniya? Yadda kowanne sashi na duniya yake daidaituwa da kyau. Daga fitowar rana zuwa faduwarta, daga motsin iska zuwa guduwar koguna, duk abin da ke cikin wannan duniya yana dauke da sako daga Allah. Wannan yana tunatar da mu game da kudurin Allah wanda ba shi da yaka. A kowanne lokaci na rayuwarmu, za mu iya samun alamomin girmansa a cikin abubuwan da ke kewaye da mu. A ƙarshe, mu tuna koyaushe cewa waɗannan lokutan da manega mu kusanci Allah da gode masa saboda wannan halitta mai girma da ba za a iya kidayata ba. Mu ci gaba da tunani game da alamomin Allah da ke kewaye da mu da kuma kokarin zama daga cikin masu fahimta. Idan kun ji dadin wannan tunani, don Allah ku yi rajista a tasharmu Islam is the Soul, ku kunna kararrawar sanarwa don samun karin tunani da labaran annabawa. Zamu ga ku a cikin bidiyonmu na gaba. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.